Masoya masu sauraro ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na Sign Marriage kashi na biyu. Sai ku biyo mu masu sauraro, yanzu zan ɗora daga inda muka tsaya a baya. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Dukkanmu ba waɗannan sana'o'in muka dogara ba, muna da wata sana'ar ta sirri wacce ke ma muke miki sha'awar farawa daga yanzu. Idan kika amince da shigowa cikinmu, za mu sama miki aiki mai kyau da kwalinki na NCA. Idan kina buƙatar ƙarin karatu, za mu ɗauki nauyinki. Da sauri ta ɗago ta ce, da gaske? To ya ake shiga cikin naku? Wallahi ina basifar son karatu da aiki, ko don na taimaki rayuwar Inna ta daina wahalar dahuwar awara kullum ta huta ita ma. Sosai suka ji daɗin wannan dama da suka samu, suka ce, kar ki damu, ba abu ne mai wuya ba Batula. Dukkanmu mata ne, kuma mu ke da wannan sana'a, kin ga kuwa ke ma ba za ta gagare ki ba. Duk motocin nan da kika ga muna hawa, da wannan sana'ar muka same su. Ke gidana da kuka je, shi ma a wannan sana'ar na same shi. Ina da motocin hawa sun kai 5, duk shekara sai na samu wanda zai biya min hajji da umara. Sannan gidajena a garin Kaduna sun kai 4, banda filaye Batula, duka na same su ne adadin wannan sana'a mai sirri, banda mulakan kuɗaɗen da ke akawun ɗina. Ga ƙawarki nan, gidanta 2 a Kano, tana da guda a nan Kaduna, sannan sau 2 ana mata kyautar mota tana siyarwa. Yanzu haka ina tunanin kuɗin da ke akawun ɗinta ya haura 10 miliyan. Batula, dukkanmu muna burge ki, amma ba mu kai ki sa'a ba, kuma ba mu kai ki kyau ba. Batula, ki yi amfani da wannan damar, kar ki faɗa wa ƙawarki mai son ganin ci gaban ki ƙasa a ido, kuma kar ki tsorata. Nasara tana cikin dakiyar zuciya. Cikin sanyin yanayi ta ce, amma wace sana'a ce? Murmushi suka yi dukkansu. Sumi ta ce, duk sana'ar da muka yi ke ma ba za ta gagare ki ba. Batula, sana'ar ce mai daɗi, ga romo. Ki tsaye da zuciyarki, ki ji a ranki za ki iya. Ke da kika shigo da kafar dama a matsayi mai girma, za ki shigo, za ki amshi kuɗin da dukkanmu ba mu taɓa amsa ba. Ni da na samu wannan dama, da tun na to amma gurin ya fi ƙarfi na. Ba ni ake buƙata ba, ni mai ɗa 2 kuma ina da miji. Kin ga dole na haƙura na bar wa mai rabo fagenta. Shiru tana ayyana tabbas kowace irin sana'a ce tunda suka iya, ita ma za ta iya. Dole ta sanya wa kanta dakiya da jarumta don cika buri. Da wannan suka isa ƙofar wannan katafaren kamfani. Security ne suka tsaye da su. CEO ta zuge gilas ta ce, Mr. DJ yana nan? Jinjina mata kai security ɗin ne. Inda wayarsa ta yi ringin, ya kara a kunnensa tare da cewa, okay sa. Izinin shiga ya basu, suka wuce suka yi parking suka fito. Ma'ish da ke tsaye a sama da waya a kara a kunnensa, ya zuba musu idanu kacokan. Hankalinsa yana kan yarinyar da take fiye da su a ƙarshe. Ya sauke ajiyar zuciya tare da yin murmushin gefen baki. Ya juya ya nufi ƙasar lifta ya bi, sai gashi a hawan farko. Ya tsaya cikin windo da ke kallon ƙasa. Katafaren ofis ɗin abin kallo da tunani ne. Tsayawa fasalta haɗuwarsa ma ƙauyanci zai zama. Cif ɗinsa ne ya shigo tare da kawo masa kofi mai zafi. Ya ɗauki kwaf ɗin tare da bashi umarnin shigo da baƙin da suke jiransa. Haurawa suka fara yi sama, wanda ya yi daidai da ƙarin bugun zuciyarta. Tunda suka shigo kamfanin, zuciyarta take harbawa da ƙarfi tare da jin wani sinadarin firgici yana shigarta. Sai dai ba ta son sarewa kanta gwiwa, haka ta ringa bin su tana rarraba idanu, ya shege a rabon gado. A ƙofar ofis ɗin suka tsaya, CEO tana danna bin na ƙofar. Aka ba su izinin shiga, suka shiga dukkansu su 4. Har yanzu yana tsaye jikin windo, izinin zama ya ba su da hannu ba tare da ya juyo ba. Haka suka zauna har sai da ya gama jin isarsa a sannan ya juyo. Subhanallah, ba Batul ba, hatta CEO sai da zuciyarta ta buga. Saboda kyawun halitta kam an gama gurin wannan daɗin. Limshe idanunsa tare da buɗe su akan Batulu da ke zaune, dukkan yanayinta ya nuna a ɗaɗare take. Yanda take jan mayafinta ne ya alamta masa sanyin ofis ɗin ya fara damunta. Sake kafa mata idanu, yana jin yadda ƙirjinsa ke bugawa fiye da bugun da ya ji jiya da aka tura masa hotonta. A nutse yake takowa har ya iso gabansu. Batula da ta yi ƙasa da idanunta ta ɗago da sauri, jin wani mayen turaren da ya ratsa ruhinta. Ta sauke idanunta cikin nasa tare da matsawa baya da sauri cike da firgici. Suka kalli juna da CEO. Suka yi murmushi, ya miƙe ya ce, good job Karima,
kin cika alƙawari kuma na gode da wannan kyautar da kika yi min. Ban yi tunanin za ki samu fiye da abin da na hasaso ba, na ji daɗi. Da iya haka ya koma ya zauna kan wata kujera da ke gefe, ya zaro wani files tare da wata jaka, ya tura gaban CEO ya ce, wannan alƙawarin ki ne, tun jiya da kika turo min hoton, na ji kimar abin da kika bani ya fi ƙarfin abin da na furta bayarwa. $3 million ne, a nan ita kuma zan sallame ta, an ki sa hannu a wannan takardar, sannan ita ma ta sa min hannu, daga yau ta zama ma'aikaciyata. Ɓangare na ikon sashina za ta yi aikinta don cimma muradanta. Ba tare da damuwar komai ba, CEO ta sanya hannu a wannan takardar, inda ita kuma Batula ta mayar da hankalinta ga kallon Jana da ta yi ƙasa da kanta tana danna wayarta. Miƙo mata takardar CEO ta ce, sign Mr. Tahir and congratulations. Ɗagowa ta cikin sanyin murya ta halitta ta ce, ban san da sign ɗin ba, kuma ban san akan me zan yi sign ba. Explain me please. Aje biran hannunsa ya zuba mata idanu yana mamakin yadda suka yi hiding ɗinta abin da ya kamata ta sani har suka kawo ta matakin da ba za ta kuɓuta ba. Cikin hausarsa da ba ta fita sosai ya ce, me yasa Karima? Me yasa ba ku sanar da ita komai game da abin da za ta zo ta yi ba? Murmushi Sumi ta ce, ba kowane lokaci tsayawa yi wa wanda bai gama fahimtar rayuwa explain yake da muhimmanci ba. DJ ko ma me zai faru Batula za ta iya. Mu ma a farkon wannan sana'ar ba ta zama zaɓinmu ba, sai dai kawai mu ba mu turjiya ga zaɓin ƙaddara ba. Na zaɓi lesbian a matsayin hanyar samun nutsuwa kuma sirritaccen hanya ta neman kuɗina. CEO ta zaɓi Anasol John domin samun kuɗaɗen shiga, inda ƙawarki take neman maza da lesbian. Shin me a ciki dan ke naki ƙaddarar ta zo miki mai sauƙi? Different ce za ki rayu da shi, rayuwar da tafi dukkan rayuwar da muke yi 'yanci. Wallahi tallahi Batula, tunda kika san ɓoyayyen sirrinmu, dole ki sani wannan fayil ɗin ko kuma ki ta rayuwarki. Dagowa Jana ta yi idanunta cike da hawaye ta kama hannun Batula da ta yi zaman 'yan bori ta ce, ba tun rayuwa ce zaɓinmu ba ƙawata, mukan zaɓi wata rayuwar ne don mafitarmu da kare mutuncin kanmu. Don Allah kar ki wa ƙungiya gardama. Wallahi tun jiya da na ba da labarinki na tura hotonki, ƙungiya ta karɓe ki tare da zaɓa miki ɓangare mai sauƙi. Ki amince ki sa hannu a takardar nan Batula, komai zai yi daidai ne bayan shekara 2, ki yi haƙuri. Wani marayan kuka ta sake da ya sanya Mahesh saurin ɗagowa yana jin wani irin kunci da wani irin tausayi ran da bai shirya sallama wa mutuncinsa ba. Muryarta ya tsinkayo tana ce, kin cutar da ni Murjanatu, kin yaudare ni, kin yaudare innata. Mene miki Jana? Me yasa za ki zaɓa min wannan rayuwar ta ƙasƙanci da wulaƙanta? Ga tarin zunubin da har ka ƙare rayuwa ba zai daina bibiyar ka ba. Jana, ko da nake tsananin son kuɗi, ban taɓa yarda da wannan ƙazamar rayuwar ba. Ni Batula, karuwanci, Jana karuwanci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murmushi suka kalli juna. CEO ta miƙa mata takarda ta ce, wallahi sai kin sa hannu a takardar nan Batula, in ba haka ba ki tabbatar za mu kashe ki mu kashe banza. Ai ita bariki dama haka take, kowa baya son ta yake yin ta. Ajiye takardar ta yi a gabanta tare da miƙa mata biro, ta karɓi biron, hannunta na rawa ta fara karanta takardar mai rubutu kamar haka. Ni Fatima Tahir na yarda kuma na amince zan rayu da Mahesh Mazhan fiye da mijina tsayin 2 years ba tare da musu gardama da turjiya wa umarninsa ba. Dagowa ta yi ta kalle shi ta ga yadda ya mayar da hankalinsa ga danna system ɗinsa. Ta toshe bakinta da hannunta tare da ɗora biron kan takardar, jikinta na rawa. Ta yi sani ɗin aka mika mata wata ta kai hannu za ta karɓa ya ce, no Karima. Da sauri ta kalle shi ta ce, kamar ya no DJ. Tasowa ya sunkuya ya ɗago Batul da ke kwance a ƙasa. Tana wani irin kuka mai tafasa zuciya. Ya riƙe hannunta da take ƙoƙarin ƙwacewa kam cikin nasa ya ce, Batul ba ta da ra'ayin karuwanci, don haka ba za ta sanya hannu a takardar ƙungiyarku ta karuwai ba. Za ta keɓanta da ni kaɗai ne har zuwa lokacin da contract ɗinmu zai ƙare. Da sauri ta ce, akan me DJ? Daga mata hannu ya ce, ba aranta kika bani ba, bare ki tambaye ni dalili. Karima, idan daga nan har ƙarshen rayuwa na so Batul ta zama tawa ni kaɗai, kin san na isa, saboda haka kar ki ƙara tambaya ta dalili, ku je kawai. Karima, get out of my sight. Da sauri ta ɗauki jakarta ta nufi ƙofa, su ma suka miƙe domin fita. Ta yi saurin kamo hannun Jana ta durƙushe a gabanta ta ce, don Allah Jana ki ceto ni. Wallahi tun da na taso a rayuwata babu kalmar da na tsana kamar kalma ɗaya ta wato karuwa.
me yasa za ku maishe ni karo, me yasa za ku rusa min plan, wallahi duk duniya Yunus nake burin mallakawa sirri na. Janyewa Janet ta ce, ki yi haƙuri Batula. Da wannan ta fice ita ma ta miƙe da nufin bin bayanta. Ya danna wa ƙofar password ta datse, ta kuwa sake juyawa a gurin ta ci gaba da rera kukanta mai cin gaɓoɓi. Tana nadamar yadda da Janet da ta yi a rayuwarta. Ashe ita ce makamin da za a yi amfani da shi a yanke mata farin cikinta. Ta yi nadamar sanin Janet a rayuwarta. Za mu iya tafiya, ya furta tare da buɗe ƙofar. Ta miƙe da sauri tare da bin bayansa. Domin bayan hakan ba ta san wani abu da ya dace ta yi ba. Ta staircase ya sauka, ita ma ta bi shi. Yana saukowa aka buɗe masa wata mota ya shiga baya tare da nuna mata gurin zama. Ita ma ta shiga. Duk a tsorace take, ƙasan zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa gida zai mayar da ita. Wani mutum ne ya zo ya shiga motar, ya ja suka fice duk da cewa ba ta san ko ina a Kedi ba. Tabbas ba hanyar barin gari suka ɗauka ba. Maimakon hakan sai ta ga wani guri da yake mata nuni da airport ne. Nan cikinta ya juya, ƙirjinta ya buga, ta yi saurin rintsa idanunta tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kallonsa ta lokacin da ta ji hannunsa saman mararta yana yawo da shi cikin sanyin yanayi ya ce, ni ba mazaunin Kedi ba ne, ina zaune ne a Abuja, amma asali na ni mutumin Rasha ne. Batul, ba ni da nufin cutarwa da ke. Janyewa ta yi a jikinsa ta ce, don Allah ka ba ni dama na koma gurin innata, wallahi ban taɓa sha'awar wannan rayuwar ba. Bai kuma ce mata komai ba har lokacin da za su tashi yayi. Ta kuwa tubure ba za ta hau jirgin ba. Garin tana neman tara masa jama'a. Ya ciro wani gwangwanin sufuri ya fesa mata, take ta fita a hayyacinta. Ta yi bayan luru za ta faɗi. Ya saurin taro ta faɗa jikinsa. Ya ɗaga ta cak ya nufi step na jirgi ya zauna a kujerarsa. Ita ma ya zaunar da ita a tata. Ya kwanto da ita jikinsa tana baccinta na fitar hayyaci. Shi kuma yana kallonta yana jin wani saƙon sha'awa na zuwar masa. Ya sauke numfashi yana shafa bayanta zuwa ƙasan bobs ɗinta tare da jera ajiyar zuciya. Sai yanzu tun bayan mutuwar Ayman ya ji ya samu mace da zai iya haɗa jikinsa da nata. Sai yanzu ne yake jin zai sake farfaɗo da lafiyarsa. Tabbas yana matuƙar son kasancewa da mace at any time, amma ba kowace irin mace ba. Baya son farar mace jinsinsa, ya fi son baƙar fata, ita ma ba kowace irin baƙar fata ba. Yana da kishi, ba zai iya haɗa jiki da wacce ta riga ta san maza ba. Shi ne dalilin da ya sa ya ji ko nawa ne zai kashe a samo masa bajin ya buɗe ta da kansa, kamar yadda ya ci alwashin buɗe Ayman ajali ya ƙi ba shi dama. Matsa cinyar sai saboda yadda ta yi juyi a jikinsa, tura masa nononta ya sanya shi jin sandarsa tana miƙewa. Ya yi saurin tura hannunsa cikin rigarta ya kama ɗinta tare da sauke numfashi, kasancewar a VIP suke. Hakan ya ba shi damar jan zip na rigar ta Batul. Ya zare ta tare da zubawa shafaffen cikinta da matsakaitan nonuwanta idanu da suka canza kala zuwa jajaye. A ransa yana raya anya yarinyar za ta iya ɗaukar larurarsa kuwa, kamar ba za ta iya ba saboda ya fuskanci rauni a tare da ita. Hannunsa ya sa ya kama numfal ɗinta yana murzawa a hankali tare da kallon fuskarta. Babu alamar za ta yi hayyaci, bisa dukkan alamu ba ta da ƙarfin jini. Spray ɗin da ya fesa mata ya yi aiki wa gaɓoɓinta sosai. Harshensa ya kai kan numfal ɗinta sai kuma ya janye. Bai kamata ya fara mata haka ba. Akwai gajiya da damuwa a tare da ita. Ko yaya yana da kyau ya bata damu. Da wannan ya turtasa zuciyarsa, ya haƙura ya rungume ta a jikinsa. Ta ci gaba da baccinta cikin kwanciyar hankali har suka je Abuja bacci take. Haka ya kuma saɓarta kamar wata bebi, ya sanya ta a mota. Yaransa suna ta gaishe shi. Kowa so yake ya ga wacece, saboda dukkansu abin da ya sanar da su ya yi aure ne a Kano, zai je ya taho da matarsa. Cikin Asokoro wani katafaren layi motocin da suka ɗauko shi a airport suka faka. Escort nasa suka buɗe masa mota ya kuma ɗaukanta ya nufi cikin gidan da ita. Kallon kallo suke yi, kowa da mamakin baccin na amaryar ogan nasu, kamar yadda ya sanar da su. To shi ma yana shiga ya nufi sama da ita. Ya buɗe ɗaya daga cikin haɗaɗɗen ɗakunan baccin da Allah ya ni'imta gidan da shi. Ya kwantar da ita a wani haɗaɗɗen gado. Da ya gaji da ƙawatuwa ya zuba mata idanu yana mata wani kallo da shi kansa ya kasa sanin na me.
tare da faɗuwar gaban da kullum yake tambayar kansa me ya kawo ta. Yarinya kyakkyawa masha Allah, son kowa ga ƙuruciya don gaba ɗayanta ba ta wuce 19 years ba. Fita ya yi da sauri ganin ta fara motsawa ya nufi wani ɗakin ya fara rage kayansa ya nufi bathroom ya saka wa kansa ruwa. Maganganun da suka tattauna da za a ofis ɗinsa na Kedi da ƙawayen Batul suna dawo masa. Kwanciya cikin jacuzzi ya kwantar da kansa cikin ruwan yana wasa da ɗinsa tare da tambayar kansa me yasa suka ci amanarta, suka yi amfani da mutuncinta don samun biyan buƙatarsu. Me yasa ba su sanar da ita asalin aikin da za ta zo ta yi ba? Me yasa da ya buƙaci a sama masa yarinyar da za su yi auren mutu'a da ita don gujewa dattin zina aka kasa samowa tare da sanar da shi ba zai samu ba, amma kuma aka samo masa wacce zai yi amfani da ita ta zama sirrinsa ya yi komai ba tare da komai ba, kuma ba tare da amincewarta ba kawai don kuɗi. Kuɗi dai a taƙaice sun fi ɗan adam mutunci a wannan ƙasar da ta cika da azzalumai. Me yasa suke ganin shugabanninsu bayan su ma a tsakaninsu azzalumai ne? Tunani barkatai yake zuwa ransa game da Batul. Ajiyar zuciya ya sauke ya ƙarasa wankan nasa ya fito ya shirya tare da ɗaukar waya ya latsa lambar kicin. Cikin few minutes sai ga chief ɗinsa ya taɓa bel ɗin ya ce, ka kawo min kofi da boga ka tambayi madam me take bukata. Yana faɗin hakan ya juya shi ma ya fita. Sallah ya tare ya yi la'asar da magariba da ake yi daidai lokacin. Juyi ta dinga yi a gadon tana lalaban gefenta. Kamo filan da ta yi shi ne ya dawo da ita duniyar mutane. Ta buɗe idanunta da sauri tare da kallon gefe da gefenta. Ganin inda take kwance ya sa ta buga tsalle ta dira ƙasa tana ƙarewa ɗakin kallo. Tsoronta na ƙaruwa, firgicinta na ninkuwa, tana ƙara ware injin idanunta a kan ɗakin da ko a mafarkinta bai taɓa kai ta labarinsa ba. Taɓa fatar jikinta ta yi tare da sake kai hannunta ta taɓa gadon da iyayen shimfiɗun da suke lulluɓe da shi. Ta sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi tunda take gaban da ta kwana a gadon ƙarfe ma tun shekara 5 lokacin da za ta fara karatun NCE. Da Inna ta sai da gadonta suka haɗa da 'yan ribar awarar da suka ajiye da kuɗin da Yunus yake bata idan ya samu suka yi registration. Lallai ne yawo a gari sanin gari. Taɓa ƙofar da aka yi ne ya sa ta saurin nutsuwa tare da matsawa gefe jin ba a shigo ba ya sa ta nufar ƙofar. Zuba botin na doɗin idanunta ta kai hannunta da ke rawa ta danna ofin take ƙofar ta buɗe cif ya rusuna cikin ladabi ya ce sa ya ce na tambaye ki me kike son ci ko sha. Ya yi magana da harshen turanci. Allah ya taimake ta ɗan karatun da ta yi da gamje-gamje ba ta yi na banza ba. Hakan ya ba ta damar cewa ba ta buƙatar komai ya jinjina kai tare da ce mata okay madam thanks. Da haka ya juya ita ma ta juya ta nufi wata ƙofa. Ta tsaya jikin bango tana tuno dalilin zuwanta wannan guri. Daga kyautar 20k ne inda ta ji a ranta ko me zai faru da ita sai ta biyo Jana. Yanzu ga halin da ta faɗa rayuwar mata da namiji da jinsin da ba naka ba. Rasha, ni ina nake jin Rasha? Me haɗin buzun da makaran da ɗan Rasha? Me zai yi mata? Me za ta yi masa? Hawaye ne ya ƙwace mata, kukan da baccin ya raba ta da shi ya dawo mata sabo ta ce, ni kuma kaddara ta kenan. Ko da wani yanayi za ta fara uku. Allah ni kam wannan mummunar kaddara ta yi min tsoro. Tabbas ina son kuɗi, but ban shirya samun su ta haram ba. Da ƙyar ta miƙe ta shiga bathroom tsayawa ta yi kallon toilet ɗin kafin ta fara tunanin ta inda za ta yi wanka. Lalle ta gode wa Allah da bata zama zindikiyar jahila ba ɓangaren boko. Ta samu na fidda kai kunya, ɓangaren addini ta samu na bauta wa Allah. Ba don haka ba yau da ta wulakanta. Wanka tai tana amfani da iliminta da kuma aidiyar karance-karancen da take ta ɗauro tawul ta fito. Tana fitowa ta ga ɗakin fayau da haske. Ta kai dubanta ga cikin kofar tare da ja da baya da sauri ta ce, wayyo! Yanda ta yi tsallen ta ja da baya ya yi bala'in burge shi. Ya ajiyar zuciya ya ce, kin ce da Samuel ba kya buƙatar komai, ni ma za ki faɗa min hakan ne? Yanda ya tsare gida ya sa ta yayi mardube ta ce, ni na ƙoshi ka fita ka bani guri ko fa fararen fatan nan ba ku da tarbiyya kawai namiji ya ringa shiga ɗakin mace ba muharramarsa ba. To masu sauraro sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na Sign Marriage wanda taku barista Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa yake zuwa muku a wannan tashar taku. Idan kai kuki ya kasance baƙi a tashar
ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku.